Sunana Honorable Dantani biyo Zuru, turakin wakilin mai martaba sarkin Zuru, a kuma tsohon ɗan takarar jam'iyyar tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru a jam'iyyar APC kuma cikakken ɗan jam'iyyar APC ne. Dole ne mutane su ce haka nan saboda mai girma gwamna ya ba Ibrahim Bago da shi da Faruku Inabo suna jan ragaman jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Kowaye dole ne ya faɗi haka. Sun yi shekara 8 suka yi mulkin kama karya a jihar Kebbi. Yanzu kuma the same waɗannan mutane su ne. Ai Faruku Inabo ai yayi ma gwamna ma hannunka mai sanda. Ya ce lokacin Adamu Aliyu Abba ne. Lokacin ɗakin gari Lawali ne, lokacin Atiku Bagudu su ne, to yanzu kuma shi gwamna bai da kowa kenan wanda zai iya kawowa ya kawo set of people mu ga huskoki daban a ragamar jihar Kebbi sai dai su da suka kashe jihar Kebbi ba abin da suka yi, wanda a lokacin takarar kansila ma sai ka bada na goro balle tsaye kasawa ake yi. The same thing yanzu in bai sani su mukaman ma na 2027 sun raba ma waɗanda za su anshi kuɗaɗen hannunsu kuma sun mai da abin kasuwanci don me sai su. Kullum ina kira ga ma mai girma gona ka san abin da kake yi, wallahi sai an waye gari dan takara ma ya gagare shi. A ce sai abu su Faruku za su yi su Faruku da Ibrahim Bagudu su za su yi list na abin da za a yi wa ba mutane jagoranci da kamfen coordinators da sauransu su za su yi. Shi yana yin mi mun zaɓe shi ne saboda ganin kirkin shi da adalcin shi da amanar shi da muka sani da zaman shi na mutumin kirki. Da mun san da su zai mu'amala da su wala da magana ta canza. Yanzu honorable wannan zarge-zargen za a cewa ya tabbata kenan kuma ba maslaha al'ummar jihar Kebbi ake duba ba, a za a zaɓi masu wasu wanda za su bada wannan goron ne a ɗora masa su a matsayin shugabannin su. Abin da nake kokari a yi shine ba su suna jan jagoranci, gona yana matsayin gona kuma yana yin abin da ya kamata a gona. Amma muna magana ne a jam'iyyance. Muna magana a jam'iyyance kuma sun zama 'yan masu faɗa aji, dole mutane su yi korafi akan haka. Mai girma gona yake yi yana da mutanen shi waɗanda amintattu, abinda in wannan sarki 10 zamani 10 idan wannan ya kau wasu su zo daban yadda aka san halin shi bai kamata ya bar waɗannan ba. Kowa san ko su suwaye a jihar Kebbi sun shekara 8 ba abinda suka yi a jihar Kebbi kowa ya sani. Sannan the same mutane waɗannan mutanen kuma su ne gona ke tafiya da su, dole al'umma su yi korafi. Na sha ina kira mai girma gona ya canza tsari. Bai yiwuwa kana gona a ce jam'iyya ba ta hannunka tana hannun wasu 'yan gurguzu. Bai yiwuwa, babu gonan da zai yarda a yi mishi haka nan. Kuma kai mai girma gona bai kamata ka bari hau ire-iren waɗannan ba su zo su shiga gabanka ba, waɗannan yaran su shiga gabanka bai kamata ba. Ka ɗauko naka amintattu yardaddu kasa, in kuma babu fine sai mu san mai girma gona baka da waɗanda ka yarda da su sai mu sani saboda su sun wahal da mu kuma wallahi ba za mu bari su sake wahal da mu ba. Honorable za a iya cewa shi kokarin kiraye-kirayen da kake yi mashi gwamnan kana ganin kamar su ne za su zama fita, kuma wani irin kira ne kake yi mashi da kake ba shawarwarin? Ina kira ne saboda ya fara saka shi da farin zare. Duk alƙawarin da ya ɗauka a kamfen yana cika. To duk me zai bar wasu 'yan jari hujja su shiga gaban shi? Taɓa zama gona kai ko ciyaman na local government na yi ba zan bari shugabancin jam'iyya ya kuce a hannuna ba, balle ka zama gona. A ce kuma su ne komi su ne kuma sun wahal da mutane ba abin da suka yi, wanda har shi tsohon gona ya tsaya takarar sanata aka kada shi. Bai yiwuwa ka yi gona shekara 8 a ce ka zo takarar sanata a ja ka a kada kai in haka yi abin kwarai. Yanzu honorable kana iya gani rashin wato karɓar jagorancin jam'iyyar nan da kuma wasu da yake da kuke ganin idan ya basu za su riƙe za su iya bashi matsala a zaɓe mai zuwa? Wallahi matsaloli, saboda za su tsaye da wanda sai suke so kuma wanda za su anshi kuɗi hannu saboda 'yan jari hujja ne. Za su anshi kuɗi za su bashi matsala daga ƙarshe, because saboda su ba jihar ce gabansu ba, me za su samu ita ce gabansu. Aljihunsu ne gabansu. Aljihunsu ne gabansu. Ai sun yi shekara 8 me suka manta gidan gwamnati, me yake ba su shawa, menene ba su yi ba a jihar Kebbi, kuma sun dawo da san mutane suke jagorancin haba jama'a a duba a gani mana. Mai girma gona in kana bacci ka tashi, in ma an gaje kake to ka san abin da kake yi. Bai dace ba ko kaɗan a ce kana matsayin gona a ce
wani ya yi shekara 8 bai komai ba kuma ka ɗauko waɗannan suke jagorancin jam'iyya a jihar Kebbi komai sai su ba mai girma gona ya kamata ka duba wannan bai yi ba. Honorable, ko akwai wasu mutane da kuke gani a wannan jiha idan an ba su rikon wannan jam'iyya ko kuma wannan jagoranci za su iya yin abin da ya kamata? Akwai su da yawa mana. Kamar su yanzu na zuwa waɗannan in sun mutu sai a ce jiha ba ta tahiya, akwai su, shi gona ya sani, kamar da nake so in gaya maka ni gona bai sani ba. Amma yadda aka zalunce mu a wancan shekara 8 mu ba mu yadda kuma gona ya rungume wanda suka taɓa zaluntar mu kuma ya rungume su zalunce mu yanzu. Kuma ko bai san ka ba ai kai dan jihar Kebbi ne kuma kana da yanci ka fito ka faɗa. Shi yasa na hito da yanci na ina gaya mai girma gona don ya san abin da yake, in bai ma sani ba ya sani. Wallahi tallahi sai ya sha mamaki in bai hankali ba. 2027 abin da za su shirya mishi lokacin ya riga ya ƙure, ba dama ya ce zai canza. Saboda haka ya tashi daga bacci ya yi, ni ba ruwa na duk wanda ya kamata ya sani na kwarai ya sani, na banza ma ya sani. Abinda muke kokari mu yi magana da kanshi shine ya yi kokari ya canza waɗanda yake ganin sai su suka iya, ya dauko wasu waɗanda ya yarda da su. Ni ba sai na gaya ma waɗanda ya yarda da su ba, shi ya fi ni sanin waɗanda ya yarda da su. Sannan a jihar Kebbi yanzu ya san na kwarai ya san mutumin banza, ya je ya lalabo ya kawo wasu sabon fuska a jaraba wannan tafiya a yi tare da su. Ba wai waɗancan da suka yi shekara 8 ba abin da suka yi a jihar Kebbi, iyaka kawai sun zalunce mu, an kwashe kudaden jihar Kebbi, an ban mutane da alƙawla na ƙaryayyaki wanda ba a yi komai ba. Saboda haka mai girma gona wannan maganar da nake ta gaya mai ya rubuta ya ajiye, idan ya saurara ya yi umar da shi, in bai saurara ba rana za ta maimaita rana, wata rana zai ce lallai wani ya taɓa waɗannan maganganu a kafafen yada labarai. Saboda haka ina kira mai girma gona da kakkausar murya, wallahi yana bacci ya tashi, yana so ya koma wasu shekara 4 wallahi kuma dole baiwa a ce ke babu wani ɗan takara wanda zai fito opposition, to su za su yi musabbabin in bai hankali ba da za su sa ya faɗi a zaɓe, kawai ya ajiye su gehe ya kawo duk waɗanda zai kawo, ya je ya lalaba mutanen ƙwarai ya jagorance su. Ban ce kada in ya ga dama ya ba su mukamai kamar yadda ya ba shi Faruku Inabo chairman na Alhazai ya ba su, ban ce kada ya yi mu'amala irin waccan tasu ba, amma jagorancin jam'iyya gona yana sakaci. Wallahi dole mutane su yi korafi saboda sun san inda aka hito, kama karya kai party chairman ma in za a yi maka sai an tabbatar za a anshi wani abu wurinka, ko kuma ga yadda za a juya ka kamar yadda ka san ana juya waina, baka da yancin kanka. Haka ake yi ta yi a jam'iyyance a jihar Kebbi. Saboda haka in ya ga dama, in mai girma gona ya ji ya ji, in ma bai ji ba dai na tabbatar wata rana sai ya tuna da waɗannan maganganun da nake yi a kafafen yada labarai. Ni ina kira ne, ina taimakon shi ne, ina ƙara yi mishi tuni saboda shi shugaba ne, abubuwa suna yi mishi yawa, dole a dinga yi mai tuni mu masu kishin jihar Kebbi bisa ga irin ayyuka na alheri na ci gaba da yake kawowa a jihar Kebbi da kuma jajircewan shi da yi a matsayin gona. Saboda ina alfahari da shi, bini yana gida. Ai su sun yi kwana nawa gona ke yi a birnin Kebbi a wancan lokacin, shi bini ko yanzu gona yana gida. To saboda haka muna alfahari da shi, ayyuka kuma yana ta yi. Ka shiga garin birnin Kebbi kamar yadda nake faɗi, ya yi ayyuka, yana cikin alƙawalan shi, kuma shi ajizi ne, ban iya cewa 100% yana yin yadda ayyukan alƙawari, amma a matsayin shi na ajizi kuma yana yin abin da ya kamata a azazance. Saboda haka muna alfahari da shi, kuma ba za mu bari ya durmuye da shi har ya faɗa ramin da ba zai iya ba. To wannan baka gani wasu daga cikin cikin mutanen nan za su iya cewa abin da yake sa ka fito kai wannan maganar kamar dan ba a kira ka cikin gwamnatin an baka wani mukami bane? Ba kira bane, ni na gaya maka, ni ban son ma ya kira ni ya bani wani mukami, ban son ya yi wani abu, ban son ya kira ya yi wani mukami ko wani abu. Ba na son mukamin shi, gaskiya ne saboda ya ɗauka ayyuka na alheri a jihar Kebbi. Mu 'yan jihar Kebbi mu ne za mu fito mu da gaskiya, ba baki za su gaya mana gaskiya ba. Ni gona yana aiki yadda nake so, alƙawarin shi, lifestyle in shi completely yadda yake, al'amuran shi 100% ina son shi. Amma bai yiwuwa 'yan gurguzu su zo su kewaye shi, su hana shi yin tsari da ya kamata. Na san mai girma gona ne ya zai bari duk wanda ya cancanta ya tsaya takara. Amma wallahi waɗannan 'yan jari hujja, kai bari in gaya maka ma, sun riga ma sun gabatar da duk wanda suke so su a takara a wannan lokacin. To a ƙarshe duk da kayi kiraye ban san ko akwai wani kira na musamman da zaka yi ma gwamna ba. Mai girma gona, naga kana angaje har ka shiga bacci.
ka tashi ka riƙe jam'iyya a hannunka. Ba wanda zai zama gwamna ko shugaba a ce jam'iyyar da ke mulki a jihar shi wai wasu ke 'yan gurguzu ke jaye da su, ya kasance ba kai ke jan ragaman mulki jam'iyyarka ba. Ka tsaya ka riƙe jam'iyyarka, ka riƙe al'ummarka.